Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, karfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mitoci 22 da 25 gajeren zango. Michael Kudison. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na safiyar Alhamis ga kan labaran duniya. Gwamnonin jihohin Arewa maso yamma a Najeriya sun gudanar da wani taro don tattauna yadda za su tunkari matsalar tsaro da ta'addabi yankinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 8 ne rikici ya ɗaiɗaita a Sudan sakamakon rikicin da ake tsakanin a watan rundunar sojin ƙasar da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da wani taro don tattauna hukuncin kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da kuma halin da ake ciki a Gaza. To ga labaran daki-daki. A Najeriya gwamnonin jihohi 7 na arewa maso yammacin kasar da suka hada da Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna da Kano sun gudanar da taro na musamman jiya Laraba a jihar Zamfara domin tattauna yadda za su tunkari matsalar tsaro da ake fama da ita a yankin. Daga kusa fadar gwamnatin jihar Zamfara, Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto. Dama dai irin matakin da mutane da dama suka daɗe suna jiran gani ya faru kenan a tsakanin jihohin da matsalar tsaro ta hana noma da kiwo. A cewar mai magana da yawon gwamnonin kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda, gwamnonin sun amince su yi aiki tare domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ina shaida muku cewa mu gwamnonin arewa na maso yamma mun shirya tsaf duk matsalar tsaron da ke damu mu za mu same ta, za mu yi maganinta, kuma da yadda Allah za mu kawo ƙarshenta. Shi ma dai mai masaukin baki gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan ya ce gwamnonin sun haɗa kansu yanzu goyon bayan al'umma kawai suke bukata. Ina ƙara tabbatar muku akan cewa akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninmu gwamnonin nan guda 7. Duk ƙudurinmu shine ya za mu ceci al'umma arewa. Maganar tsaro ta shafi kowa da kowa, ba maganar jam'iyya ba ne. Masu lura da al'amurra irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke jihar Sokoto ya ce dama abin da aka bukata kenan daga gwamnonin da suka gabata, amma haka bata samu ba. Da waɗanda sun ka gada sun haɗa kai kamar wadda waɗannan annan suna haɗa kai, da abubuwan nan ba su ƙazamce irin haka ba. Fahimtar mu kirayen da mun ka tayi an samu haɗin kai tsakanin gwamnonin nan na Sokoto, Kebbi, Zamfara har Katsina. Suna girmama juna kuma suna tattauna al'amari da na tsaro domin ya kai musu koina su duka. Gwamnonin da sun ce za su yi aiki ne ba tare da la'akari da bambancin su a siyasance ba. Faruk Muhammad Yabo, Gusau, Arafa Hausa. Waɗanda suka yi garkuwa da ɗaliban makarantar Apostolic Faith da ke Emure a jihar Ekiti ta kudu maso yammacin Najeriya sun nemi a basu naira miliyan 100 a matsayin kuɗin fansa. Shugaban makarantar fannin sakandare Boji Olanireti ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. A ranar Litinin ce masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da yaran makarantar 5 da malamin su guda da kuma direban da ke jan motar da suke ciki. Kwana guda bayan da 'yan bindiga suka wasu sarakunan gargajiyar jihar Kwanton Bauna har suka kashe 3 daga cikinsu akan hanyarsu ta dawowa daga wani taro. Majalisar Dattawan Najeriya ta gayyaci gwamnan babban bankin kasar Olayemi Kodoso ya bayyana a gabanta a ranar Talatar mako mai zuwa don ya mata bayani kan yanayi da tattalin arzikin kasar ke ciki da kuma yadda darajar kuɗin kasar wato naira ke ci gaba da faduwa a kasuwannin musayar kudade. Gwamnan babban bankin ya samu wannan kira ne ta wajen kwamitin kula da abin da ya shafi bankuna da inshora a majalisar karkashin jagorancin sanata Adetokunbo Abiru daga jihar Lagos. Ma'aikatar cikin gidan jamhuriyar Nijar ta dakatar da ayyukan majalisar 'yan jarida ta kasar wadda ta kunshi lahirin kungiyoyin 'yan jarida da ke aiki a kafafen yada labaran gwamnati da masu zaman kansu. Tuni gwamnati ta nada babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida da takwaransa da ma'aikatar yada labarai a matsayin shugabannin majalisar na riko. Matakin da Ibrahim Haruna shugaban majalisar da aka dakatar ke cewa ya zo musu ne a yanayi na bazata. Yau da sai mun samu takarda mai cewa an tsaida ayyukanmu na kungiyarmu wadda ita ce cibiyar 'yan jarida a nan ƙasar Nijar. Ministan cikin ƙasa ya ce ya ɗauki matakan nan saboda yan hana mu ayyuka da muke na muna yi. Tun dai ƙarshen shekara da ta wuce mun so mu yi zaɓe a ƙungiyar tamu don mu sake shugabannin ƙungiyar wanda mu da muke gaban ƙungiyar yanzu mandakin mu ta ƙare.
mun samu takarda so ɗaya so biyu zuwa uku, ko da yaushe muka ce zan yi taro ya aka hana mu. Abin da ya ba mu mamaki shine mu kungiya ce, kuma aka ce an tsaida ayyukan mu, kuma aka ce an kafa kwamiti wanda aka sa ma'aikatan gwamnati a cikin kwamitin, aka ce su kula da harkokin kungiyar tamu. To wannan shine bamu gane ba, ko ma cikin zamani na mulki wanda ba na demokarasiya ba, wanga dai dokokin kasa ba su ba dama ba a yi wanga haka. Waga sabuwar tahiya ba mu gane mata akan abubuwan da ake nihin ayi. Ibrahim Haruna, shugaban majalisar 'yan jarida a jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun gurfanar da kamfanin haƙo uranium na Somida a gaban kotu, inda suke neman a tilasta masa ɗaukar matakan kariya ga jama'ar da ke rayuwa a jihar Agadez kafin ya fara gudanar da ayyukansa. Kamfanin Canadian Global Atomic ne ya mallaki kashi 80 na hannayen jari a kamfanin na Somida, yayin da gwamnatin Nijar ta mallaki sauran kaso 10. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Mahukuntan Kenya sun ayyana majami'an nan da ta umarci mabiyanta su kashe kansu da yunwa don shiga aljanna a matsayin wata ƙungiyar miyagu. Abdurrahman Gamba Ahmed ya haɗa mana rahoto a kai. Yanzu haka shugaban wannan majami'ar ta Good News International Church Paul Mackenzie na fuskantar tuhume-tuhume kan kisan kai da azabtar da ƙananan yara da kuma ta'addanci, bayan da a cikin watan Afrilu aka gano garuwakin ɗaruruwan mabiyansa da suka kashe kansu da yunwa don zuwa aljanna kamar da yadda ya ba su umarni. A cikin wata takarda da aka fitar da ita a hukumance a wannan Larabar, sakataren cikin gida na Majalisar Ministocin Kenya Kithure Kindigi ya ayyana majami'ar a matsayin kungiyar miyagu, abinda zai bada damar zurfafa bincike tare da gurfanar da sauran malaman cocin da ke taimakawa Mackenzie. An dai tono sama da gawarwakin mutane 400 bayan kwashe tsawon watanni ana aikin haƙo su a wani katafaren fili mai dubban kadada a dajin Shakahola da ke kusa da gaɓar ruwan ƙasar Kenya. Masu shigar da ƙara na ƙasar Kenya sun ce a jumulce za su tuhumi mutane 95 da ake zargin su da hannu a kisan kan da kuma aikata ta'addanci har ma da azabtarwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da yakin da ake a Sudan ya raba da mahallansu a halin yanzu ya kai miliyan 8. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya ziyarci ƙasar Habasha a jiya Laraba, ya buƙaci ƙasashen da ke bada tallafi da su yi abin da suka saba, yana mai bayyana yanayin matsayin a matsayin mai tsanani. Wasu mahara masu alaka da kungiyar IS sun kai wani hari a gabashin jamhuriyar demokaradiyyar Congo, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane da dama, har da wasu mutum 5 a cikin wani coci, kamar yadda majiyoyin yankin suka bayyana a Laraba. Samamen na waɗannan 'yan tawayen ya auku ne a Baiti, kusa da garin Oicha na yankin Beni da ke fama da har-haren mayakan IS. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da taro a jiya Laraba, kamar yadda ƙasar Algeria ta bukata, inda ya tattauna akan hukuncin kotun duniya ICJ da ya buƙaci Isra'ila ta ɗauki matakan kaucewa aikata kisan kare dangi a zirin Gaza, yayin tsokaci kan abin da ya wakana yanzu haka a yankin na Falastinawa. Shugaban hukumar kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffith ya ce halin da ake ciki na Gaza na ƙara muni yake yi a kullum. The intense fighting around Khan Yunis continues to drive thousands of people. Tsananin faɗin da ake gwabzawa a Khan Yunis na ci gaba da tilastawa dubban mutane kwarara zuwa Rafa, garin da dama yake karɓar bakuncin fiye da rabin adadin Falasɗinawa miliyan 2.200 da ke Gaza. Wannan cikar kwarin da garin Rafa ke yi abin damuwa ne. A faɗin zirin na Gaza kuwa, alkalima sun nuna cewar kashi 60 na rukunin gidajen yankin aka lalata ko kuma aka rusa su ma baki ɗaya. Wannan ta sa muke da kiyasin cewar akalla kashi 75 cikin 100 na jimillar adadin al'ummar Gaza sun rasa mahallansu, waɗanda kuma a kullum yanayin da suke rayuwa a